Dakar ko kuma ko irin Niger bore gona irko si da Allah ku diba ku gani da Allah abin ga tun wani lokaci muna nan ga ku sai yanzu awa biyu motocin ga ba su kare wuce ba kawai mutanen ga sun zo ne su tai su kashe Nigeria su dawo kawai kuma wallahi manyan musu suka ba su hanyar ga jina Allah ga mota me ake ce mata yanzu ga saboda Allah da me za a kira wannan mota ha motar ruwan zai kasa duk wani bala'i sun kwaso shi da faransa su kawo nan duk wani bala'i wani abu aka rasa ma komai na bisa motocin ga sunan turawan ga sunan zube wasu ma yanka kansu baka san ko na mine ne ba sunan ana ta kwasowa mu dai Allah dai mun roƙe ka Allah ruwan zaji tai Allah mun roƙe ka Allah mun roƙe ka Allah kai da baka roƙon ko Allah ka maida muna wannan sharri Allah ka maida musu kayan su Allah wannan sharri Allah ka maida musu kayan su Allah wannan kayan sharri da France ke kwasowa daga France Allah ta kawo muna cikin Niger Allah ba wanda ba abinda suke mana shi ba illa kawai su halakar da mu Allah ka maida musu kayan sharri su Allah kuma Burkinabe Allah ka ƙara musu dankon son junansu kamar da suka rike juna su kai kokowa sun so juna wannan shine ake ce ma soyayya ba soyayya party kin da mu na Niger shine dame mu soyayya ka so kasarka kudi ba ku gani muna mu party ne kudi ba ku gani saboda Allah kudi ba ku gani yanzu wata mota Niger ma da kanta ba ta da ita amma an kwaso daga France ga sunan zube ta kawo ake ta yi a dai zo a kashe yan Niger a kashe talakawan Niger wayanda ba su ji ba su gani ba mu wannan bidiyo muna so ya je ne har gaban manyan kowa da kowa ya gani irin zaluncin da aka kwaso za a kama na Niger kuma duk wanda yake da hannu cikin wannan zalunci wallahi muna fatan Allah ya shirye shi in yana da rabon shirwa in bai da rabon shirwa Allah ubangiji ya hi mu sani abin da yake daidai da shi in bai da rabon shirwa ya ubangiji Allah ka fi mu sani abin da yake daidai da shi wallahi Allah ba mu da ƙarfi ba mu da mulki Allah amma Allah kai muna da kai ya Allah la haula lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wallahi Allah duk wanda ya cutar da mu duk wanda ya dauki niyya dan zaluntar mu Allah mun bar shi da kai ku diba ku gani yan Niger an koro su ne motocin sun tahi Burkinabe suka ce ko alama ba za su wuce ba su wuce Niger suka ce ba za su yi rama ma sun yi ni sun kon dole ta maido su yanzu ga su can